da kuma wasu ke kirana da Sadiya Taliya. Yau ma na sake dawowa. Duk dai maganan ɗaya ce akan mu mata da kuma maza. Yanzu magana zan yi akan matan aure. Wayanda suke da aure da suna aikata abin da ba shi bane ba. Musamman a ce abin da nake nufi su aikata abin da ba shi bane ba. Mace tana da aure sai ka ga ta bar gidan mijinta. Ko akwai dai wayanda za ka ga idan ma mijin nasu yana gari. Ka san akwai wasu maza masu tafiye-tafiye. Wani za ka ga mijinta direba ne, wani kuma dai haka dai harkokin shi ba na zama bane. Amma sai ka ga wata tana Allah Allah mijinta ya fita ko ya yi tafiya. Tana da wani mijin na boge a gefe wanda tana Allah Allah mijinta ya yi tafiya in ya yi tafiya. Ban sani ba ko mijin nata bai gamsar da ita ne ko kuma bai mata abin da ya dace ne ko kuma yaya ne. Tana da dai wani safiyan namiji a waje daban wanda tana Allah Allah mijinta in ya yi tafiya ko in ya fita. Wata ma har kan gadon mijinta inda take zama take mu'amala da mijinta. Mijinta yana fita ko in ya yi tafiya tana Allah Allah ya fita yana fita. Za ka ga ta yi ƙoƙarin kiran wanda take da shi a waje na daban ya zo ya same ta a gida har gidan mijinta har ɗakin mijinta har gadon mijinta da take rayuwa da mijinta. Yan uwa mata me amfanin haka? Me dalilin ki na yin haka? Kina da miji, mijin aure. Duk abin da kika yi a waje kafin ki aure idan ma kina yi bai ishe ki ba. Kin yi auren ba za ki haƙura ki tsaya wa mijinki shi ɗaya mijin da ya aure ki ba. Amma kina da wani a waje na daban. Dan Allah dan Annabi mata duk mace mai yin hakan kar ki manta ba za ki koma ga ubangijinki idan mijinki bai sani ba. Allah ya sani yana kallon ki duk abin da kike aikatawa. To me amfanin hakan? Kawai in ba kya son mijin ne ko ba kya son auren ne in kika yi kawai a'a wane ba na son ka ai akwai masu yin haka. Wane ba na son ka ni fa ga abin da kake min ga abin da kake min ba na so ko kuma ni ba ka min abin da nake so ko kuma dai gashi nan dai kawai za ki fito ki faɗa wa mijinki ba kya so kawai ya sallame ki sai ki je ki auri wanda kike so amma ba kina gidan mijinki kina tare da mijinki da aurenki. Subhanallahi wannan wani irin abu ne. Kina tare da mijinki wata ma mijin yana gari idan ba za ta kawo shi gidanta ba ɗakinta mijin yana gari za ta tambayi mijinta salin alin za ta fita ta je unguwa ko wani wuri za ta je ta haɗu da wani mijin wani namijin a wani wuri ta yi abin da take so ta aikata abin da take so kuma ta dawo gidan mijinta ta zauna tana kallon mijinta yana kallon ta. Me amfanin haka? Me dalilin yin hakan? Mijinki bai ishe ki ba in bai ishe ki ba kawai ki faɗa mai mana. Me wannan ya zama cin amana. Cin amana kin ci amanar mijinki kin ci amanar aure. Shi ma kuma wanda kike hakan da shi kar fa ya manta yana da mata in bai da mata zai yi aure. Bari ma a ce yana da mata to bai tunanin abin da yake zuwa yayi da matan aure matan wani bai tunanin za a yi da nashi. To ba idan bai tunanin haka ba ya sani duk abin da kai da na wani kai ma sai an yi da naka ko kana so ko baka so. Wannan da kake zuwa kai da ita ko kuma ke da kike zuwa ke da mijin wani kar ki manta ke ma za a yi da naki. Kina gidan zai fita ya je gun matan wani kamar yadda ke ma za ki je gun wani. Yan uwana mata dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah. Mu riƙe aure aure ba abin wasa bane. Duk macen da za ka ga ta ɗauki aure abin wasa to bata san abin da take yi ba. Asali ma bata tashi da tarbiyya ba. Bata kuma san menene aure ba. Idan ta san meye aure meye hukuncin aure ba za ta aikata ba. Kawai ni nawa shawara a yanzu mace in kin san ke matar aure ce dan Allah dan Annabi ki riƙe mutuncin aurenki ki riƙe mijinki in ba za ki iya zama da mijinki ba kawai ki nemi ya sauwaƙe miki.